Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyi turanci a sauƙaƙe, darasi na 76. To a cikin wannan darasi idan Allah subhanahu wata'ala ya bamu iko zamu tattauna akan defective verbs. Defective verbs ma'ana nakasassun ayyuka ko kuma a ce irin ayyuka waɗanda suke da illa a jikinsu, waɗanda suke da illa, masu illa. To kamar yadda muke gani a rubuce, there are some verbs. Akwai wasu daga cikin ayyuka, as you might expect, waɗanda za ku iya tsammani, they are peculiar. Mun san dai irin ayyukan da ake kira peculiar irin su can, may, shall, will, must, ought da sauransu. That have certain part missing, waɗanda suke da wasu sassa waɗanda suka ɓace. For that reason, they are called defective verbs. Saboda wannan dalilin ne yasa ake kiran su defective verbs, nakasassun ayyuka. Ma'ana a cikin irin waɗannan ayyukan akwai mun san ayyuka dai kamar yadda muka san normal ayyuka suna da past tense, suna da past participle, suna da future tense da sauransu. To su waɗannan ayyukan ba su da complete waɗannan abubuwan, tenses ɗinsu ba complete bane. Za ku iya samu wani present tense ne kadai, ba shi da past tense, ba shi da future tense, wani kuma ku samu daga iya present sai past tense, ba banda waɗannan ba shi da wani. Now to yanzu bari mu duba na farkon su, can. Can shine kamar irin iya wani abu ko damar iya wani abu. To kamar yadda muke gani, can is the first of them. Can ita ce ta ɗaya daga cikin su. It has only two forms. Tana da ɓangare guda biyu ne kawai. The present can and the past could. Akwai can ta present shine kamar iya abu, sai kuma past. Okay, sai kuma past din shine could. Could shi kuma past ne. Can means to be able. Can yana nufin samar da daman yin wani abu. For example, you can say, misali za ku iya cewa, can you speak Swahili? Shin ka iya magana da Swahili? Can you speak Swahili? Shin ka iya magana da Swahili? Ko kuma, are you able to speak Swahili? Duka ma'anar ɗaya ce. Shin ka iya magana da Swahili ko kana da damar yin magana da Swahili? Ma'ana dai ana nufin a ce shin za ka iya magana da Swahili, kawai abin da ake nufi kenan. Ko kana jin Swahili? Can you speak Swahili? Ka iya magana da Swahili? Are you able to speak Swahili? Shin ka iya magana da Swahili? Duka fassarar ɗaya ce. Can means to be able. Sai misali na biyu, Tamuno shi kuma ɓangaren past tense kenan. Tamuno could swim when he was 6 years old. Tamuno ya iya ruwa lokacin da yake ɗan shekara 6 a duniya. Tamuno could swim when he was 6 years old. Tamuno ya iya ruwa lokacin da yake ɗan shekara 6 a duniya. Sai misali na biyu, Tamuno was able to swim when he was 6 years old. Tamuno ya iya swimming, ya iya ruwa when he was 6 years old, yayin da yake ɗan shekara 6. Duka fasar ɗaya ce. Saboda can tana nufin to be able. Sai misali na uku, he can stay here for an hour. Zai iya tsayawa a nan har na tsawon awa ɗaya. Sai na biyu, he is able to stay here for an hour. Zai iya tsayawa a nan har na tsawon awa ɗaya. Duka fasar ɗaya ce. Sai misali na ƙarshe wanda aka kawo mana, you can do this exercise quite easily. Za ka iya yin wannan motsa jikin cikin sauƙi. You can do this exercise quite easily. Za ka iya yin wannan motsa jikin cikin sauƙi. You are able to do this exercise quite easily. Za ka iya yin ko kana da damar da za ka yi wannan exercise cikin sauƙi. Duka dai ma'anar ɗaya ce, fassarar ɗaya ce. To, wannan shi kan ɗin ba shi da past participle. Daga present tense can sai past tense could. Su kaɗai ne, ba a canja shi, kwata-kwata ba a canja shi. Ko dai duk inda ka ganshi, ko dai ka ganshi a matsayin present tense can, ko kuma idan a past ne ka ganshi a matsayin could. Su biyun nan ne kawai, ba wani yanda ake caccanja su. Su biyun nan ne kawai, daga present tense sai past tense. Ba kamar kalma ba ce, ba kamar normal ake bane, kamar mu ɗauki misali a ce kalmar forget. Kun ga forget mantuwa ko manta abu. To kun ga forget ita tana da forget present tense, tana da forgot past tense, tana da forgotten past participle. To kun ga irin waɗannan su defective verbs ɗin nan da kasassun ayyuka, su ba haka bane. Su za ka same su wani ma present tense ne kadai, ba a canja shi da koma kowane iri. Wani kuma daga present sai past tense. Wannan kenan. A darasi na gaba insha Allah za mu ɗauki ɗaya daga cikin su mu ƙara tattaunawa. Anan za mu dakata cikin darasi.
sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi turanci a sauƙaƙe, darasi na 77. To a cikin wannan darasi, idan Allah subhanahu wataala ya bamu iko, za mu tattauna akan defective verbs ne, ci gaban wancan wanda muka tattauna a darasin da ya gabata. A wancan darasin da ya gabata mun yi magana akan can, to yanzu kuma wannan darasin za mu yi magana akan may. Ai za ku dinga ganinta ko kuma ce kuna ganinta a cikin magana ko kuna jinta, kamar a ce I may go to school today, ko it may rain, ko may Allah bless you, ko may I do kaza. Duka dai haka kuna jinta kala-kala, saboda wannan ita may din tana da ayyuka iri-iri wanda kuma insha Allah za mu tattauna su a cikin wannan darasin. Na'am, to kamar muke gani a rubuce, another defective verb is may. Kada ku manta defective verbs na kasassun ayyuka ko, to ita ma may tana ɗaya daga cikin su. Here again there are only two forms. Ita ma may ɗinnan tana da only two forms ne, tana da kawai ɓangarori ne guda biyu, may and might. Daga present sai past tense. Present tense ɗinta shine may, past tense ɗinta shine might. Na'am, to wannan kenan. To bari mu ga wasu daga cikin ayyukan da take yi. Na farko, may is often used to ask permission. May ana amfani da ita gurin neman wata dama, neman permission, neman ba da dama a yi wani abu. Kamar misali, ga wasu jumloli na an kawo mana su guda 3, bari mu gani. Sai aka ce may I borrow your pen? Dan Allah zan iya aron biran ka? Kun ga wannan kana tambayar ne wata dama ce, idan ya baka dama sai ka ari biran nashi, sai ya baka biran. Na biyu, may we go into your shop, Mr. Dina? Wani ana tambayar Mr. Dina ne, may we go into your shop? Shin za mu iya shiga shagonka? Kun ga ana tambayar dama ne, idan ya bada dama sai a shiga, in bai bada dama ba zai ce a'a ba za ku shiga mun shago ba, ko ya ce a'a kada ku shiga mun shago. Sai na uku, may I sit down here near you? Shin zan iya zama a nan kusa da kai? May I sit down here near you? Shin zan iya zama a nan kusa da kai? Kun ga wannan a nan gurin gaba ɗaya, wannan mai ɗin da ta shigo ta yi aiki ne a matsayin neman permission, neman wata damar yin wani abu. Gashi nan na farko aka ce daman aron biro, na biyu kuma daman shiga shago, na uku daman zama. May I borrow your pen? Shin zan iya aron biron ka? May we go into your shop? Shin za mu iya shiga shagon ka? May I sit down here near you? Shin zan iya zama a nan kusa da kai? To kun ga a nan gurin wannan ta yi amfani da wurin asking permission. To sai na biyu, amfaninta na biyu shine sometimes may and might expresses another meaning, that is possibility. Wasu lokutan kuma may da might, irin may present tense ne, might kuma past tense ne, expresses another meaning, suna nuni ko suna bayyana wata ma'anar daban, that is possibility. Kamar suna bayyana kamar wani abu ne wanda yake da zai iya faruwa ko ba zai iya faruwa ba. Misali, na ɗaya an ce Jack may be coming to see us tomorrow. Wataƙila Jack zai zo ya ga mu gobe. Kun ga a nan gurin Jack may be coming, wataƙila Jack zai zo ya ga mu gobe. To a nan gurin wannan may ɗin da ta zo a nan gurin tana aiki ne a matsayin tana showing ɗin possibility ne. Wataƙila abin zai iya faruwa, wataƙila ba zai iya faruwa ba. Sai na biyu, it may rain today. Wataƙila a yi ruwa yau. It may rain today. Wataƙila a yi ruwa yau. Za a iya ruwa kuma za a iya ƙin yin ruwa. Sai na uku, he may get good marks. Wataƙila ya samu maki mai kyau. Zai iya samun maki mai kyau, zai kuma wataƙila kuma ba zai samu maki mai kyau ɗin ba. To kun ga a nan gurin wannan wani amfani ne kuma da may take yi da might. Sai bari mu duba wani aikin nata kuma. May is also used to express a wish. May still dai ana amfani da ita gurin bayyana wata fata, bayyana fatan wani abu. Misali, may his soul rest in peace. Allah ya ji kanshi da rahama. May his soul rest in peace. Allah ya ji kanshi da rahama. To kun ga anan ma wannan may din aka yi amfani da ita saboda ana fata Allah subhanahu wataala ya mai rahama. Sai na biyu, may Allah bless you. Allah ya maka albarka. May Allah bless you. Allah ya maka albarka. Kun ga nan gurin may din tana nuna fata ne ake yi, Allah ya maka albarka. Addu'a ce, Allah ya maka albarka.
Sai na uku, a happier time is coming. Lokacin farin ciki yana nan zuwa. May I live to see it. Ina fatan zan rayu na gan shi. Kun ga anan gurin ma mai ɗin nan still ta ƙara amfani a wurin fayyace wani fata ne wanda mutum yake so ya faru. Na mutu anan za mu dakata a cikin wannan darasi, sai an samu littafi da biro a rubuta sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi turanci a sauƙaƙe, darasi na 78. To a cikin wannan darasi idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu ci gaba da bayani akan defective verbs ne. Defective verbs, nakasassun ayyuka waɗanda suke ba complete ba. Ma'ana wanda za ka ga wasu ba su da subject, wasu ba su da past tense, wasu ba su da future tense, wasu ba su da past participle. Na'am, to irin waɗannan ayyukan wanda dole akwai wasu wurare, wasu tenses da suka ɓace daga cikin ayyukan, su ake kira defective verbs, nakasassun ayyuka. To a cikin wannan darasi idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu tattauna akan must ne. Must, na san dai kuna jin must kamar ce I must do kaza, I must go to school, I must not eat today, I must do. Na'am, to ita wannan must din ita kadai ce, ba ta da past tense, ba ta da future tense, ba ta da infinitive, ba ta da past participle. Ita kadai ce. Must ita kadai ce, ba ta da wani canji da ake mata. To kamar da muke gani a rubuce, the verb must has only that one form. Ita wannan aikin must, wannan must da muke gani shi kadai ne form ɗinta, as does ought, kamar yadda ought ita ma take da shi. It has no infinitive, ba ta da infinitive, ba ta da kalmar da za a lura a gani a ce ai wannan ita ce asalin kalmar, daga wannan kalmar aka samu must, ba ta da wannan. No past tense, ba ta da past tense. No future tense, ba ta da future tense. And no participle, kuma ba ta da participle. But first, let us look at it meaning. Amma da fara bari mu fara duba zuwa ga ma'anar ta tukuna. Its main meaning suggests a command or an obligation. Babba daga cikin ma'anoninta shine yake nuni da umarni or an obligation, ko kuma wani abu da ya zamanto dole, wajibi. Misali, Tony must finish his work before he goes home. Dole sai Tony ya gama aikin shi kafin ya tafi gida. Misali kamar a ce a makaranta ne irin 'yan secondary, sai wani malami ya zo ya sa su wani abin, ya sa su shara, kuma an tashi ga sauran ɗalibai na tafiya gida, su kuma ya ce dole sai sun gama shara sannan za su tafi gida. To shi yasa a nan gurin sai amfani da must. Say you must finish your work before you go house. Dole sai kun gama aikin ku sannan za ku tafi gida. To shi ma haka anan, Tony must finish his work before he goes home. Dole sai Tony ya gama aikin shi sannan ya tafi gida. Na biyu, you must write your exercise neatly. Dole sai kun rubuta, ko dole ku rubuta aikin ku a tsanake. Sai na uku, I must try hard to understand this lesson. Dole sai na yi ƙoƙari na fahimci darasin nan. Ma'ana kila akwai wani karatu ne wanda ake ta yi, wanda shi kuma mai maganar bai gane ba, sai ya ce to I must try hard to understand this lesson. Dole sai na kokari domin na fahimci darasin nan, dole sai na dage din na fahimce shi. Or in the negative, ko kuma a cikin negative statement, na ɗaya, you must not play football in the street. Kamar kai ne kana cikin tafiya a layin ku, sai ga yara suna ta buga kwallo, suna jefa muku ita cikin gidaje, suna taya muku da ƙura a layi, su ga mutane su jefa kwallon ta je ta bugi wani ma. To a nan gurin za ka nuna musu da umarni ne, ba za su yi wannan ƙwallon ba, shine za a yi amfani da must, a ce you must not play football in the street. Ba za ku buga mana ƙwallo a layi ba. You must not play football in the street. Ba za ku buga mana ƙwallo a layi ba. Ma'ana in za a fassara shi, a ce misali a ce da fassara, a juya wata fassara za a cewa dole ku daina wannan ƙwallon, domin dolen ku ba za ku buga mana ƙwallo a layi. Abu ne wanda yake ƙarfafawa, yake asasar da cewa wannan rashin buga ƙwallon da za su yi dole ne, wajibi ne sai sun daina buga wannan ƙwallon. Sai na biyu, people must not try to feed these animals. Mutane ba za su yi ƙoƙarin ciyar da dabbobin nan ba. Shi ma wannan must ne, abin ne wanda yake nuna dole ma mutanen ba za su ciyar da su ba. Sai na uku, I must not go to sleep during the grammar lesson.
ba zan yi bacci ba a lokacin da ake karantar da darasin girama, darasin nahawu. Ma'ana abin yana nuna cewa dole sai na tsaya a farke, ba zan yi bacci ba, dole ba zan yi bacci din ba. There is another meaning that suggests not compulsion but rather what seems reasonable. Akwai wata ma'anar ta must wanda ba yana nuna da abin da dole sai ya faru ba ne, amma abu ne wanda yana da matuƙar muhimmancin da zai faru ɗin. Misali, you have worked hard all day. Ka wuni kana aiki, you must be tired, dole ka gaji. Kamar a ce ka wuni kana aiki, dole ka gaji. You have worked hard all day, you must be tired. Ka wuni kana aiki, dole ka gaji. Kun ga nan ba wai ana nuna dole ba sai ya gaji bane, idan akwai wanda zai iya aiki ya wuni yana aikin kuma ba zai gaji din ba. Musamman ma waɗanda aikin nasu ne ya zamanto haka, sun riga sun saba. Sai na biyu, Bitrus must be pleased that he has passed his examination. Dole Bitrus ya farin ciki saboda ya cinye jarabawar shi. Dole ya farin ciki saboda ya cinye jarabawar shi. Sai na uku, if Olu left at 4 o'clock, idan Olu ya tafi da karfe 4, he must be at home by now. To dole yanzu yana gida. Ana kun ga kenan idan Olu ya bar nan gurin, in Olu ya tafi da karfe 4 to dole yanzu yana gida. Abinda abin yake nunawa kenan. To ita wannan must a ko ina ta zo dai ita kadai ce, ba ta da wani past tense, ba ta da wani present tense, ba ta da wani future tense. Ita kadai ce kamar yadda kuke ganin ta a must din nan, a haka take. Na'am, to bari mu dakata a nan. Allah subhanahu wataala ya bada ikon fahimta, ya bada ikon iyawa. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi turanci sauƙaƙe, darasi na 79. To a cikin wannan darasi idan Allah subhanahu wataala ya bamu iko, zamu tattauna akan question phrases ne. Question phrases, kalmomin tambaya waɗanda ake ƙarawa. Question phrases wasu tambaya ne waɗanda ake ƙara su a gaban magana. Kamar a ce ni ɗalibi ne, ko ba haka ba ne? Kun ga na yi magana ne na ce ni ɗalibi ne. To idan akwai mai tantama sai na ƙarar da tambaya ko ba haka ba ne, saboda wasu su ce haka ne, wasu su ce ba haka ba ne. Ce kai bature ne, ko ba haka ba ne? Ce kai ba bature ba ne, ko kai ne? Da sauransu da irin waɗannan tambayoyi su ake kira da question phrases. Now, to game da muke gani a rubuce, instead of asking a question directly, a maimakon a ce a yi tambaya kai tsaye, we make a statement. Za mu iya yin magana and put a question at the end, sai mu sanya tambaya a ƙarshen magana. E.g. misali, he is English, shi bature ne. Isn't he, ko ba shi ba ne? Wanda ce shi bature ne, ko ba shi ba ne? Wajen in ba bature ba ne, to wanda za su ba da ansa su ce ba shi ba ne. Na biyu kuma, we shall go, za mu tafi ko za mu je. Shan't we, ko ba za mu ba? Za mu je ko ba za mu ba? Kun ga wannan magana ce aka yi, za mu je. Sai kuma aka sa question phrase a ƙarshe, ko ba za mu ba. Sai na uku, she is a student, ita ɗaliba ce. A ƙarshe sai aka sa isn't she, ko ba ita ba ce. Ita ɗaliba ce, ko ba ita ba ce. To, now, the verb in the question phrase is always in the same tense as the verb in the statement. Shi kalan aikin da ake amfani da shi a cikin wannan question phrase a cikin tambayar, dole zai zamanto suna da lokaci iri ɗaya, lokacin aiki iri ɗaya da su da aikin da ke cikin maganar. Misali, idan maganar gaba ɗaya suna magana akan present tense ne, to ita ma question ɗin za ta zamanto present tense. Idan kuma maganar past tense ce, to ita ma za ta zama past tense. Now, if the statement is affirmative, the question phrase is negative. Idan maganar da aka yi affirmative ce, positive ce, to ita question ɗin za ta zamanto negative ce. Za ta zamanto tana ƙoƙarin musanta maganar baya. Misali, it's a nice day. Kamar a ce yau rana ce mai daɗi, sai a ce isn't it, ko ba haka ba ne? Kun ga kenan ita tambayar tana ƙoƙarin musanta. Idan tambayar ta samu amsa yes, to kun ga shi kenan ta tabbata yau ba rana ba ce mai daɗi. Na biyu, you can understand me, za ka iya fahimta na. Can't you, ko ba za ka iya ba? You can understand me, za ka iya fahimta na. Can't you, ko ba za ka iya ba? He will help us, won't he? Zai taimake mu,
ko ba zai taimake mu ba? Kun ji shi wannan question phrase tambayoyi ne da ake ƙarawa ƙarshen magana. Sai rule na biyu, if the statement is negative, idan ita kuma maganar negative ce, the question phrase is affirmative. Shi kuma question ɗin wanda za a ƙara a gaba shi kuma zai zamanto affirmative ne, positive ne. Kamar misali a ce I haven't explained this. Ban yi bayanin wannan ba. Have I ko na yi? I haven't explained this. Ban yi bayanin wannan ba. Have I ko na yi? You don't understand this. Baka fahimci haka ba ko baka fahimci wannan ba. Do you? Ko ka yi? Ma'ana ko ka fahimta kenan. Sai na uku, you haven't broken the cup. Baka fasa kofin ba. Have you? Ko ka yi? Ma'ana ko ka fasa. To kun ga waɗannan su ne a taƙaice a ma'anar question phrases da kuma yadda ake amfani da su. Kamar yadda na faɗa muku cewa su question phrases wasu tambayoyi ne wanda ake ƙarawa ƙarshen magana. Maimakon a tambayar kai tsaye a magana za a yi, sai a sawo tambaya a ƙarshe ko ta musanta ko ta tabbatar. Kamar yadda aka bada misalai kala-kala. Kamar misali a ce wata ko matar mutum ta tambaye shi, yau za ni kitso ko ba za ni ba? Yau zan yi kaza ko ba zan yi ba? Kana son kaza ko ba ka so? Waɗannan su ne question phrases. Su ne wanda ake ƙara su a gaban magana. To anan za mu dakata cikin wannan darasi. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na mu koyi turanci a sauƙi, darasi na 80. To a cikin wannan darasi na Allah subhanahu wata'ala ya bamu iko zamu ci gaba da tattaunawa ne akan question phrases, tambayoyin da ake ƙarawa a gaban magana domin su tabbatar ko su kore abin da ake magana akan shi. To zamu ci gaba da magana ne. To yanzu zamu yi magana akan rule na uku insha Allah ta'ala. Kamar yadda muke gani a rubuce, if the verb in the statement is in the present tense, idan aikin da yake cikin maganar, aikin da aka yi amfani da shi a cikin maganar, verb din kenan, is in the present tense, yana cikin lokaci na yanzu ne, present tense, and is not one of the peculiars, kuma baya cikin ɗaya daga cikin peculiars. Mun san dai peculiars su ne irin su can, must, shall, will, is da sauransu ne. To idan duk baya ciki, ma'ana ya zamanto kamar verb ne, gangan verb. We use do, does, don't, doesn't in the question phrase. To a cikin tambayar da zamu ƙara a gaba, za mu yi amfani da do ko does ko doesn't ko don't. Ya danganta da wacce irin statement ne da kuma wani irin question ne in the question phrase a cikin tambayar. To yanzu bari mu ga misali, ga wasu affirmative statement ɗin da aka kawo mana. Bari mu ga tambayar da aka saka mana a gaban statement ɗin. Na farko an ce they know us, sun san mu. They know us, sun san mu. Kun ga dai know dai baya cikin peculiar, aiki ne mai zaman kanshi sosai. They know us, sun san mu. Sai a tambaya aka ce don't they? Kun ga they know us, don't they? Sun san mu ko ba su san mu ba? Sai na biyu, we know them, don't we? Mun san su ko ba mu san su ba? You understand that, don't you? Ka fahimta haka ko baka fahimta ba? Ga negative statement nan shi ma. They don't know us, ba su san mu ba. Do they? Ko sun san mu? We don't know them, do we? Ba mu san su ba ko mun san su? You don't understand that, baka fahimta haka ba. Do you? Ko ka fahimta? Sai rule na hudu, if the verb in the statement is in the past tense and is not one of the peculiars, we use didn't in the question phrase. Idan aikin da aka yi amfani da shi a cikin maganar yana cikin past tense ne, kuma baya cikin sauran ayyukan na peculiars kamar yadda muka san su shall, will, can, must, may da sauransu, kamar dai irin normal aiki ne irin su come, go, no da sauransu, za mu yi amfani da did ko didn't in the question phrase a cikin tambayar da za mu sa a gabanta. Misali, affirmative statement, they knew us, sun san mu. Didn't they? Ko ba san mu ba? They knew us, didn't they? Sun san mu ko ba san mu ba? You understood that, didn't you? Ka fahimta ka ko baka fahimta ba? Okay, you understood that, didn't you? Ka fahimta ka ko baka fahimta ba? We knew them, didn't we? Mun san su ko ba mu san su ba? Ga negative statement nan shi ma,
They didn't know us, ba su san mu ba. Did they? Ko sun san mu? You didn't understand that, did you? Baka fahimta haka ba, ko ka fahimta? We didn't know them, did we? Ba mu san su ba, ko mun san su? To, wannan dai shine kaɗan daga cikin misalan question phrases da kuma rules ɗinsu. Sai a maimaita darasin a kuma a samu littafi da biro a rubuta. Duk ba a gane ba sai a tambaya. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 11. To a cikin wannan darasin idan kuka kalla za ku ga kamar ɗan tattaunawa ne tsakanin mace da namiji, wanda shi namijin sunan shi Ishaq, macen kuma sunanta Basira. To bari mu ga tambayoyin da Ishaq yake Basira da kuma amsar da take bashi. Bismillah. What is your name? Yaya sunanki? What is your name? Yaya sunanki? My name is Basira. Sunana Basira. My name is Basira. Sunana Basira. From where are you? Daga ina kike? From where are you? Daga ina kike? I am from house. Daga gida nake. I am from house. Daga gida nake. Where are you going? Ina zaki tafi? Where are you going? Ina zaki tafi? I am going to school. Makaranta zani. I am going to school. Makaranta zani. Where is your school? A ina makarantar ku take? Where is your school? A ina makarantar ku take? My school is in Nigeria. Makaranta ta tana Nigeria. My school is in Nigeria. Makaranta ta tana Nigeria. Who is your father? Waye mahaifinki? Who is your father? Waye mahaifinki? My father's name is Muhammad. Sunan mahaifina Muhammad. My father's name is Muhammad. Sunan mahaifina Muhammad. Do you have a brother? Shin kina da ɗan uwa? Do you have a brother? Shin kina da ɗan uwa? Yes, I have a brother. Ina da ɗan uwa. Yes, I have a brother. Ina da ɗan uwa. Where is your brother? To ina ɗan uwanki yake? Where is your brother? To ina ɗan uwanki yake? My brother has gone to the market. Ɗan uwana ya tafi kasuwa. My brother has gone to the market. Ɗan uwana ya tafi kasuwa. With whom has he gone? Tare da wa ya tafi? With whom has he gone? Tare da wa ya tafi? He has gone with my father. Ya tafi tare da babana. He has gone with my father. Ya tafi tare da babana. To sai a samu littafi da biro a rubuta kuma a maimaita shi da kyau. Allah subhanahu wataala ya bada ikon iyawa da ƙwarewa. Sai mun haɗa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 12. To masu sauraron mu, bismillah. Good morning, oh my brother. Barka da safiya ya ɗan uwana. Good morning, oh my brother. Barka da safiya ɗan uwana. Welcome sister. Barka da zuwa ƴar uwa. Welcome sister. Barka da zuwa ƴar uwa. How are you? Ya kake? How are you? Ya kake? I am fine, alhamdulillah. Ina lafiya, alhamdulillah. I am fine, alhamdulillah. Ina lafiya, alhamdulillah. What are you holding in your hand? Me kake riƙe da shi a hannunka? What are you holding in your hand? Me kake riƙe da shi a hannunka? I'm holding my bag. Ina riƙe ne da jakata. I'm holding my bag. Ina riƙe ne da jakata. What is in the bag? To menene a cikin jakar? What is in the bag? To menene a cikin jakar? There is a book and a pen in the bag. Akwai littafi da alƙalami a cikin jakar. There is a book and a pen in the bag. Akwai littafi da alƙalami a cikin jakar. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu littafi da biro a rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa da darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 13. To masu sauraron mu, bismillah. What are you doing with a pen? Me kake yi da alƙalami? What are you doing with a pen? Me kake yi da alƙalami? I am writing lessons with it. Ina rubuta darussa da shi. I am writing lessons with it. Ina rubuta darussa da shi. How many classes are there in your school? Ajujuwa nawa ne a makarantarku? How many classes are there in your school? Ajujuwa nawa ne a makarantarku? There are 6 classes in our school. Akwai ajujuwa 6 a makarantarmu. There are 6 classes in our school. Akwai ajujuwa guda 6 a makarantarmu. Which class are you? Wanne aji kake? Which class are you? Wanne aji kake? I am in primary 6. Ina cikin primary 6. I am in primary 6. Ina cikin primary 6. In what are you writing the lessons? A cikin me kake rubuta darussan? In what are you writing the lessons? A cikin me kake rubuta darussan? I am writing the lessons in my book. Ina rubuta darussan a cikin littafina. I am writing the lessons in my book. Ina rubuta darussan a cikin littafina. To masu sauraron mu, anan zamu dakata, sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 14. To masu sauraron mu, bismillah. Did you offer a noon prayer? Shin kai sallah azhar? Did you offer a noon prayer? Shin kai sallah azhar? Yes, I offered a noon prayer. Na yi sallah azhar. Yes, I offered a noon prayer. Na yi sallah azhar. Did you take a lunch? Shin ka ci abincin rana? Did you take a lunch? Shin ka ci abincin rana? Yes, I took a lunch. Na ci abincin rana. Yes, I took a lunch. Na ci abincin rana. With whom did you take the lunch? Tare da kuka ci abincin ranan? With whom did you take the lunch? Tare da kuka ci abincin ranan? I took the lunch with my mom, dad, brother, and my sister. Na ci abincin ranan tare da mamana, babana, ɗan uwana da kuma ‘yar uwata. I took the lunch with my mom, dad, brother, and my sister. Na ci abincin ranan tare da mamana, babana, ɗan uwana da kuma ‘yar uwata. Where is your brother? To ina ɗan uwanka yake? Where is your brother? To ina ɗan uwanka yake? He is sleeping on the bed. Yana bacci akan gado. He is sleeping on the bed. Yana bacci akan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 15. To masu sauraron mu, bismillah. When will he wake up from the sleep? To yaushe zai farka daga baccin? When will he wake up from the sleep? Yaushe zai farka daga baccin? He will wake up after afternoon prayer. Zai farka daga baccin bayan sallar la'asar. He will wake up after afternoon prayer. Zai farka daga baccin bayan sallar la'asar. Where does he go in the evening? Ina yake zuwa da yamma? Where does he go in the evening? Ina yake zuwa da yamma? He goes to rest. Yana zuwa hutawa. He goes to rest. Yana zuwa hutawa. Where does he rest at? A ina yake hutawa? Where does he rest at? A ina yake hutawa? He rests at the garden. Yana hutawa a cikin lambu. He rests at the garden. Yana hutawa a cikin lambu. At what time does he normally return? A wane lokaci yake dawowa? At what time does he normally return? A wane lokaci yake dawowa? He usually returns before evening prayer. Yana dawowa kafin sallar magariba. He usually returns before evening prayer. Yana dawowa kafin sallar magariba.
Ta masu sauraron mu anan zamu dakata, sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 16. To masu sauraron mu, bismillah. Where is your father? Ina mahaifinka yake? Where is your father? Ina mahaifinka yake? My father is at home. Mahaifina yana gida. My father is at home. Mahaifina yana gida. Who is together with him? Waye a tare da shi? Who is together with him? Waye a tare da shi? He is together with a visitor. Yana tare ne da bako. He is together with a visitor. Yana tare ne da bako. Where is your grandfather? To ina kakanka yake? Where is your grandfather? To ina kakanka yake? My grandfather is in the room. Kakana yana cikin ɗaki. My grandfather is in the room. Kakana yana cikin ɗaki. What is he doing in the room? To me yake yi a cikin ɗakin? What is he doing in the room? To me yake yi a cikin ɗakin? He is writing a letter. Yana rubuta wasiƙa. He is writing a letter. Yana rubuta wasiƙa. To masu sauraron mu anan zamu dakata, sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 17. To masu sauraron mu, bismillah. Where is your uncle? Ina kawunka yake? Where is your uncle? Ina kawunka yake? My uncle is reading a newspaper in the garden. Kawuna yana karanta jarida a cikin lambu. My uncle is reading a newspaper in the garden. Kawuna yana karanta jarida a cikin lambu. Where is your sister? Ina ‘yar uwarka take? Where is your sister? Ina ‘yar uwarka take? My sister is reading her lesson. ‘Yar uwata tana karanta darasinta. My sister is reading her lesson. ‘Yar uwata tana karanta darasinta. Where is your mother? Ina mahaifiyarka take? Where is your mother? Ina mahaifiyarka take? My mother is ironing our clothes with iron. Mahaifiyata tana goge mana kaya da dutsen guga. My mother is ironing our clothes with iron. Mahaifiyata tana goge mana kaya da dutsen guga. Where is your aunt? Ina antinka take? Where is your aunt? Ina antinka take? My aunt is cooking a rice in the pot. Antina tana girka shinkafa a cikin tukunya. My aunt is cooking a rice in the pot. Antina tana girka shinkafa a cikin tukunya. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa da darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 18. To masu sauraron mu, bismillah. Where is your grandmother? Ina kakarka take? Where is your grandmother? Ina kakarka take? My grandmother is sharpening a knife. Kakata tana wasa wuƙa. My grandmother is sharpening a knife. Kakata tana wasa wuƙa. Why is she sharpening the knife with a sharpener? Me yasa take wasa wuƙa da abun wasawa? Why is she sharpening the knife with a sharpener? Me yasa take wasa wuƙa da abun wasawa? She will use it to cut fruit. Za ta yi amfani da ita wurin yanka kayan marmari. She will use it to cut fruit. Za ta yi amfani da ita wurin yanka kayan marmari. Who bought the fruit? Wa ya siyo kayan marmarin? Who bought the fruit? Wa ya siyo kayan marmarin? My father bought them in the morning. Mahaifina ne ya siyo su da safe. My father bought them in the morning. Mahaifina ne ya siyo su da safe. Thank you so much, my sister. Na gode sosai ya ‘yar uwata. Thank you so much, my sister. Na gode sosai ya ‘yar uwata. See you later. Sai anjima. See you later. Sai anjima. To masu sauraron mu an zamu dakata, sai a nemo littafi da biro a rubuta, sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 19. To masu sauraron mu, bismillah. Did you write your lesson? Shin ka rubuta darasinka? Did you write your lesson? Shin ka rubuta darasinka? Yes, I wrote my lesson. Na rubuta darasina. Yes, I wrote my lesson. Na rubuta darasina. When did you write it? Yaushe ka rubuta shi?
When did you write it? Yaushe ka rubuta shi? I wrote it at 7 o'clock. Na rubuta shi da ƙarfe 7. I wrote it at 7 o'clock. Na rubuta shi da ƙarfe 7. Did you read it very well? Shin ka karanta shi da kyau? Did you read it very well? Shin ka karanta shi da kyau? Yes, I read it very well. Na karanta shi da kyau. Yes, I read it very well. Na karanta shi da kyau. When did you read it? Yaushe ka karanta shi? When did you read it? Yaushe ka karanta shi? I read it at 8 o'clock. Na karanta shi da ƙarfe 8. I read it at 8 o'clock. Na karanta shi da ƙarfe 8. To ma sauraron mu anan zamu dakata sai a samu littafi da biro a rubuta kuma a saurare shi da kyau a mimita shi da kyau. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 20. To masu sauraron mu bismillah. What is the time now? Karfe nawa yanzu? What is the time now? Karfe nawa yanzu? It is 8 o'clock. Yanzu karfe 8. It is 8 o'clock. Yanzu karfe 8. Did you take dinner? Shin ka ci abincin dare? Did you take dinner? Shin ka ci abincin dare? No, I did not take dinner. A'a, ban ci abincin dare ba. No, I did not take dinner. A'a, ban ci abincin dare ba. When do you take dinner? Yaushe kake cin abincin dare? When do you take dinner? Yaushe kake cin abincin dare? I take dinner at 9 o'clock after a night prayer. Yana cin abincin dare da ƙarfe 9 bayan sallar isha. I take dinner at 9 o'clock after night prayer. Ina cin abincin dare da ƙarfe 9 bayan sallar isha. When do you sleep? Yaushe kake yin bacci? When do you sleep? Yaushe kake yin bacci? I sleep at 10 o'clock. Ina yin bacci da ƙarfe 10. I sleep at 10 o'clock. Ina yin bacci da ƙarfe 10. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi sai a samu littafi da biro a rubuta. Allah ya bada ikon iyawa. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 21. To masu sauraron mu bismillah. Hello, barka dai. Hi, barka. How are you? Ya kake? I'm good, ina lafiya. How are you? Ya kake? Good, lafiya. Do you speak English? Shin kana jin turanci? A little, kaɗan. Are you American? Kai ɗan America ne? Yes, ƙwarai. Where are you from? Daga ina kake? I'm from California. Daga California nake. Nice to meet you. Na yi farin cikin haɗuwa da kai. Nice to meet you too. Ni ma na yi farin cikin haɗuwa da kai. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin darasi sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 22. To ma sauraron mu bismillah. Excuse me, afwan. Are you American? Kai ɗan America ne? No, a'a. Do you speak English? Shin kana jin turanci? A little, kaɗan. But not very well, amma ba sosai ba. How long have you been here? Tun yaushe kake a nan? 2 months, wata 2. What do you do for work? Wani irin aiki kake yi? I'm a student. Ni ɗalibi ne. How about you? Kaifa? I'm a student too. Ni ma ɗalibi ne. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin darasi sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 23. To ma sauraron mu bismillah. Excuse me, afwan. What's your name? Yaya sunanki? My name is Jessica. Sunana Jessica. What's yours? Menene naka? John. You speak English very well. Ka iya turanci sosai. Thank you. Na gode. Do you know what time it is?
Shin ka san ko karfe nawa yanzu? Sure, it's 5:10 p.m. Kwarai, yanzu karfe 5:10. What did you say? Me ka ce? I said it's 5:10 p.m. Na ce yanzu karfe 5:10. Thanks. Na gode. You are welcome. Barka dai. To masu sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi sai mun ƙara haɗuwa da darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da haka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 24. To masu sauraron mu bismillah. Hi Yusuf. Barka da Yusuf. Hi Fatima. Barka Fatima. What's up? Ya akai? I'm looking for the airport. Ina neman filin jirgin sama ne. Can you tell me how to get there? Shin za ka iya sanar da ni yadda zan je can? No. A'a. Sorry, ki yi haƙuri. I don't know, ban sani ba. I think I can take the subway to the airport. Ina tunanin idan na bi hanyar jirgin ƙasa za ta kai ni airport. Do you know where the subway is? Shin ka san inda titin jirgin ƙasan yake? Sure, ƙwarai kuwa. It's over there. Yana can gurin. Where? Ina? I don't see it. Ban gan shi ba. Across the street. A tsallake wancan layin. Oh, I see it now. Na gan shi yanzu. Thanks. Na gode. No problem. Do you know if there is a restroom around here? Shin, ko ka san wani wurin kama ruwa a nan wurin? Yes. There is one here. Akwai ɗaya a nan. It's in the store. Yana cikin wannan ma'ajiyar. Thank you. Na gode. Bye. Sai an jima. To masu sauraron mu anan za mu dakata a cikin wannan darasi sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkamu da haka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 25. To masu sauraron mu bismillah. Hi Sarah. Barka dai Sarah. How are you? Ya kike? Fine, lafiya. How are you doing? Ya kike? Okay, daidai. What do you want to do? Me yake son ki? I'm hungry. Ina jin yunwa ne. I'd like to eat something. Ina son na ci wani abu. Where do you want to go? Ina kike son ki je? I'd like to go to an Italian restaurant. Ina son na je gidan abincin Italiya ne. What kind of Italian food do you like? Wanne irin abincin Italiya kike so? I like spaghetti. Ina son taliya. Do you like spaghetti? Shin kina son taliya? Shin kina son taliya? No, I don't. A'a, ba na so. But I like pizza. Amma ina son gurasa. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da haka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 26. To ma sauraron mu bismillah. David, will you like something to eat? David, shin kana son ka ci wani abu? No, I'm full. A'a, na ƙoshi. Do you want something to drink? Shin kana buƙatar abin sha? Yes, I'd like some coffee. Ina buƙatar coffee. Sorry, I don't have coffee. Ka yi haƙuri, ba ni da coffee. That's okay. Yayi daidai. I'll have a glass of water. To ina buƙatar kofin ruwa ɗaya. A small glass or a big one? Ƙaramin kofi ko babban kofi? Small please. Ƙarami don Allah. Here you go. To ka je nan. Thanks. Na gode. You are welcome. Barka da zuwa. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin darasi sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da haka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 27. To ma sauraron mu bismillah. Mary, would you like to get something to eat with me? Mary, shin kina buƙatar ki ci wani abu tare da ni? Okay, when? To yaushe? At 10 o'clock. Da ƙarfe 10. 10 in the morning? 10 na safe? No, at night.
A'a, na dare. Sorry, that's too late. Ka yi haƙuri. Lokaci ya ƙure. I usually go to bed around 10 p.m. Ina kwanciya bacci ne da ƙarfe 10 na dare. Okay, how about 1:30 p.m.? To, ƙarfe 1:30 na rana fa? No, that's too early. A'a, wannan kuma ya yi wuri da yawa. I'll still be at work then. Gaskiya a lokacin ina kan aiki. How about 5 p.m.? To ƙarfe 5 na yamma fa? That's fine. Shi ya yi. Okay, see you then. To sai na ganki kenan. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi. Sai a samu littafi da biro a rubuta sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe darasi na 28. To ma sauraron mu bismillah. Jennifer, will you like to have dinner with me? Jennifer, shin kina buƙatar ki ci abincin dare tare da ni? Yes, that will be nice. Hakan zai yi kyau. When do you want to go? Yaushe kake son mu tafi? Is today okay? Shin yau yayi? Sorry, ka yi haƙuri, I can't go today, ba zan iya zuwa yau ba. How about tomorrow night? Gobe da daddare fa? Okay, what time? To da ƙarfe nawa? Is 9 p.m. alright? Shin ƙarfe 9 na dare yayi? I think that's too late. Ina tunanin lokaci ya ƙure. Is 6 p.m. okay? Shin ƙarfe 6 na yamma yayi? Yes, that's good. Yayi kyau. Where will you like to go? Ina kake son mu je? The Italian restaurant on the 5th Street. Gidan abincin Italiya a layi na 5. Okay, thanks. To na gode. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi sai a samu littafi da biro a rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe darasi na 29. To ma sauraron mu bismillah. Hi Mark. Barka dai Mark. Hi. Barka dai. What are you planning to do today? Me kake shirin aikatawa yau? I'm not sure yet. Ban tabbatar ba tukuna. Will you like to have lunch with me? Zaka so ka ci abincin rana tare da ni? Yes. When? Yaushe? Is 11:30 a.m. okay? Shin ƙarfe 11:30 na safe yayi? Oh, I'm busy then. Oh, ina aiki a lokacin. Can we meet a little later? Shin za mu iya haɗuwa bayan lokacin kaɗan? Okay, how about 12:30 p.m.? To, ƙarfe 12:30 na rana fa? Yes, that's okay. Haka yayi. Thanks. Na gode. To ma sauraron mu anan da mu dakata a cikin wannan darasi. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe darasi na 30. To ma sauraron mu bismillah. Hello sir. Barka dai ranka ya daɗe. Welcome to the French Garden Restaurant. Barka da zuwa gidan abincin lambun Faransa. Please have a seat. Dan Allah ka zauna. Your waitress will be with you in a moment. Mai kawo maka abinci za ta iso gare ka ba da daɗewa ba. Alright. Yayi kyau. Thanks. Na gode. What will you like to drink? Me kake son ka sha? What do you have? Me kuke da shi? We have bottled water, juice and coke. Muna da ruwan gora, ruwan lemo da coke. I'll have a bottle of water please. Ina buƙatar ruwan gora guda ɗaya. What will you like to eat? Me kake son ka ci? I shall have a tuna fish sandwich and a bowl of vegetable soup. Ina buƙatar kifin tuna plate ɗaya da miyar ganye. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi. Sai a samu littafi da biro a rubuta. Allah subhanahu wataala ya bada ikon iyawa da fahimta. Sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu masu sauraron mu barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 31. To masu sauraron mu bismillah. Chris, where are you going? Chris, ina za ka tafi? I'm going to the store. I need to buy something. Ma'ajiya za ni. Ina buƙatar siyan wani abu. Really? Haka ne? I need to go to the store too. Ni ma ina buƙatar zuwa ma'ajiyar. Will you like to come with me? Shin za ki so ki zo tare da ni? Yeah, let's go together. Mu tafi tare. Will you like to go now or later? Yanzu ke so mu tafi ko anjima? Now, yanzu. What? Mene? Now will be better. Yanzu sai ya fi. Shall we walk? A ƙasa za mu tafi? No, it's too far. A'a, yana da nisa sosai. Let's drive. Mu hau abin hawa. To masu sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi sai a samu littafi da biro a rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 32. To masu sauraron mu bismillah. Laura, what are you going to do today? Laura, me yake shirin aikatawa yau? I'm going shopping. Za ni siyayya ne. What time are you leaving? Yaushe za ki tafi? I'm going to leave around 4 o'clock. Zan tafi da misalin ƙarfe 4. Will you buy a bag for me at the store? Shin za ki siyo min jaka a shagon? Okay. To. Do you have enough money? Shin kina da isassun kuɗi? I'm not sure. Ba ni da tabbas. How much do you have? Nawa kike da shi? $25. Dala 25. Do you think that's enough? Shin kana tunanin kuɗin za su isa? Let me give you another $10. Bari na ƙara miki dala 10. Thanks. Na gode. To mai sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 33. To masu sauraron mu bismillah. Hello Richard. Barka dai Richard. Hi Karen. Barka Karen. How have you been? Ya kake? Not too good. Ban jin daɗi sosai. Why? Me yasa? I'm sick. Ban da lafiya ne. Sorry to hear that. Ban ji daɗin jin haka ba. It's okay. Yayi daidai. It's not serious. Bai yi tsanani ba. That's good. To yayi kyau. How is your wife? Ya matarka take? She's good. Tana lafiya. Is she in America now? Shin tana America yanzu ne? No, she is not here yet. A'a, ba ta nan yanzu. Where is she? Tana ina? She is in Canada with our kids. Tana Canada tare da yaranmu. Okay, greet her for me. To ka gaishe min da ita. Alright, thank you. To, na gode. To masu sauraron mu anan zamu dakata a cikin darasi sai a samu littafi da biro a rubuta sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe darasi na 34. To masu sauraron mu bismillah. Robert, this is my friend Mrs. Smith. Robert, wannan ita ce ƙawata matar Smith. Hi, nice to meet you. Barka, na yi farin cikin haɗuwa da ke. Nice to meet you too. Ni ma na yi farin cikin haɗuwa da kai. Mrs. Smith, matar Smith, what do you do for work? Wani irin aiki kike yi? I am a doctor. Ni likita ce. Oh, where do you work? Oh, a ina kike aiki? New York University Hospital in New York City. A asibitin Jami'ar New York a cikin birnin New York. What do you do? Kai me kake yi? I am a teacher.
Ni malami ne. What do you teach? Me kake koyarwa? I teach English. Ina koyar da harshen Turanci. To ma sauraron mu anan zamu dakata cikin darasi sai a samu littafi da biro a rubuta sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da haka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe darasi na 35. To ma sauraron mu bismillah. Excuse me, afwan. Hello sir, may I help you? Barka dai ranka yadda. Shin zan iya taimakon ka? Yes, ƙwarai kuwa. Can I see that shirt on the top shelf please? Shin dan Allah zan iya ganin wacce rigar ta saman wancan katakon? Sure, here it is. Ƙwarai kuwa, ga ta nan. How much does it cost? Nawa ne farashinta? $50, dala 50. $50, that's too much. Dala 50 yayi yawa. How about this one? Ita kuma wannan fa? It on sale for only $35. Za a sayar da ita akan dala 35 kadai. I don't like that one. Bana son waccan. How about the one next to the black gloves? Ita kuma wacce da take kusa da baƙaƙen safuna fa? It's very similar to the one you like. Tana matuƙar kama da wadda kake so. That's nice. Tana da kyau. How much is it? Ita nawa ce? $30. Dala 30. That will be fine. Hakan zai yi kyau. Is this color okay? Or will you like a different color? Shin wannan kalar ta yi ko kana son wata kalar? That blue one is fine. Waccan shuɗiyar tana da kyau. Do you need any more of this shirt? Shin kana buƙatar wasu daga cikin irin waɗannan rigunan? Yes. How many do you want? Guda nawa kake buƙata? I would like 2 or more. Zan buƙaci guda 2 ko sama da haka. A red one and a white one. Ja da kuma fara. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi sai a samu littafi da biro a rubuta sai mun ƙara haɗuwa da darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkanmu da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe darasi na 36. To ma sauraron mu bismillah. Excuse me, afwan. I'm looking for the hospital. Ina neman asibiti ne. Do you know where it is? Shin ka san inda yake? Sure. Ƙwarai kuwa. It's down this street on the left. Yana gangaren wannan layin a gefen hagu. Is it far from here? Shin akwai nisa daga nan? No, it's not far. A'a, ba nisa. How far is it? Nisan ya kai ya? About a mile and a half. Ya kai kamar mil 1.5. How long does it take to get there? Shin kamar tsawon wani lokaci ne zan iya kaiwa can? 5 minutes or so. Minti 5 ko haka. Is it close to the subway station? Shin yana kusa da tashar jirgin ƙasa ne? Yes, it's very close. Yana kusa sosai. The subway station is next to the hospital. Tashar jirgin ƙasan tana kusa da asibitin. You can walk there. Za ka iya tafiya a ƙafa. Thanks a lot. Na gode sosai. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasin sai mun ƙara haɗuwa darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon Turanci a sauƙaƙe darasi na 37. To ma sauraron mu bismillah. Excuse me, afwan. Do you know how to get to the mall? Shin ka san hanyar zuwa kanti? Sure, ƙwarai kuwa. I used to work there. Na yi aiki a can. Go straight for about a mile. Ka miƙe nan hanyar kai tafiyar mil 1. Then turn left at the light. Sai ka bi hanyar hagu. The mall will be on the right. Dakatar da kantin a gefen dama. Do you know the address? Shin ka san adireshin? Yes. The address is 541 Main Street. Adireshin shine 541 babban layi. Can you write it down for me please? Dan Allah za ka iya rubuta min shi?
No problem. Ba matsala. Is it faster if I take that way? Shin zan fi sauri idan na bi waccan hanyar? No. A'a. That way is longer. Waccan hanyar ta fi nisa. There are more stoplights on that street. Akwai wutar tsaida ababen hawa da yawa a wancan layin. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi. Sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 38. To ma sauraron mu bismillah. What is today's date? Menene kwanan watan yau? It's July 5th. 5 ga watan Yuli. When are you going on vacation? Yaushe zaka tafi hutu? I'm leaving on Sunday. Zan tafi ranar Lahadi. We are going to Canada. Canada za mu je. Really? Haka ne? The day after tomorrow? Jibi kenan? That's very soon. Abin ya zo. Yeah, I know. Na sani. How long are you going to stay there? Har yaushe za ka kai a can? About 2 weeks. Kamar sati 2. When are you coming back? Yaushe za ka dawo? I'm coming back on 17th. Zan dawo ranar 17 ga wata. Alright. Yayi daidai. Have a nice trip. Allah ya kiyaye hanya. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi, sai a samu littafi da biro a rubuta. Sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 39. To ma sauraron mu bismillah. Joseph, who is that woman? Joseph, wacce mata ce waccan? That's Maryam. Maryam ce. Is she American? Ita 'yar America ce? No, but she speaks English fluently. A'a, amma ta iya Turanci sosai. She's really tall. Gaskiya doguwa ce. Do you know her? Shin ka san ta? Yes, I know her. Na san ta. We are friends. Mu abokai ne. Who is that man standing next to her? Wane ne wancan yake tsaye kusa da ita? Which man? Wane mutum? That short guy on her right. Wancan gajeren mutumin na damanta. What's his name? Yaya sunan shi? Oh, that's Yusuf. Oh, Yusuf ne. He is really good looking. Yana da matuƙar kyau. Yeah. Do you know him? Shin ka san shi? I don't know him. Ban san shi ba. But I think my sister does. Amma ina tunanin ƙanwata ta san shi. Is he married? Shin yana da aure? Yes, he's married. Yana da aure. I remember now. Yanzu na tuna. I met him before. Na taɓa haɗuwa da shi. To ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin wannan darasi. Sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin na koyon turanci a sauƙaƙe, darasi na 40. To ma sauraron mu bismillah. Brian, do you know how to speak English? Brian, shin ka iya magana da Turanci? Yes. Where did you learn? A ina ka koya? I learned in college. Na koya a makaranta. You speak really well. Ka iya magana sosai. Thank you. Na gode. How long have you been in the US? Tsawon lokaci ka ɗauka a US? 3 weeks. Sati 3. Is your wife with you? Shin matarka tana tare da kai? Yes. She just got here yesterday. Jiyan nan ta zo nan. Have you been to California before? Shin ka taɓa zuwa California a baya? No, I have never been there. A'a, ban taɓa zuwa ba. Have you ever been to Las Vegas? Shin ka taɓa zuwa Las Vegas? Yes, I went there once on a business trip. Na taɓa zuwa sau ɗaya a dalilin kasuwanci. Ma sauraron mu anan zamu dakata a cikin darasi, sai mun ƙara haɗuwa a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.